Barkanku da ƙara saduwa da mu a wannan lokaci, ko barkanku da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci. Ana wata ga wata, manya-manyan jarumanmu na masana'antar Kannywood kowa ya fara ta kansa akan wani babban al'amari da yake faruwa da Naziru Sarkin Waƙa da kuma Momi Gombe. Haƙiƙa an sani cewa Naziru wani mutum ne wanda yake waƙoƙin sarauta kuma wanda hakan ta ja mai ɗaukaka har ya samu kuɗi. A da can baya an sani cewa 'yan sanda sun taɓa kama shi akan wani laifi da ya aikatawa wato gwamnatin Kano gabaki ɗaya, wanda kuma hakan an riga da an sani cewa Naziru daman tun da mugun matsokani ne kuma mugun mai nunawa yana da shi ne. Idan haka Naziru ya aiwato wani babban al'amari a cikin masana'antar Kannywood, wanda hakan daman shi ba ɗan cikin Kannywood ba ne, amma kuma ya ba su kunya gabaki ɗaya kuma ya sa Kannywood ta yi shiru akan iskancin da